같이. 자. 아슬라마 알레이쿰. 야, 쿰. 너가 이제 나. 그거만이. 아니 你要是给的还是说啊不在恐怕还是在等吧等吧吧等吧吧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 吧
Ya ci gaba da bibiyar shahin mu na YouTube. Masari, ma goma, ma
kuma kar ya manta danna mana subscribe kuma shi ne yin shi kuma nan ya adara ko dai mun ci ko shi ne to wallahi sai mun ci ko shi ƴaƴan mu aka ce suna nan waye rudewa suka yi kuma kada ko ka kai ka shawe kamar duk ban da Abba. Okay, let's go.